Jangwal. Na'am. Duk rigimar da kake a garin nan da tada hankalin da kake ba motsinka ba labarinka da fitinar da kake da jarabar da kake da masifar da kake na ji ka shuru yanzu baka duniyan ba to shuru kake ji To me zan yi? Ni na gaya ma fa rayuwa ta fata mata ce. Ni fa in ba ƴan mata ba ni. inna lillahi Allah na ce. To kaji ni anan zan barka. saboda ka gano wancan Ya to ai ni nasu ne. Allah ni nasu ne. kuma na ubanka ne Yana ce na to ai ni nasu ne. Allah mana To yanzu ni anan zan barka bari in abun nan. kai mun guda ɗaya dan Allah ka samu guda ɗaya smart ka ware min ita ka takura mata wani lokaci ka ce ta takura mu samu Kin san me? Wannan gaya nan fa. Yari na mun wayo fa. Baki ci uwarsa ba. Yawwa alhamdulillah. Dama ni ina zaune a can raina a ɓace ashe ku nake jira. Ka san modin zuwa yana da zaka wani zo A'a karki damu. Ni ina da ke kallo na jarumi ne. Wallahi sa yan rainin hankali ne wai. A'a Kai kuna ka ga ji? mun shi ranka ne? Ka ga mun ya karanka A'a ne? kuna ji? Kawai kunun abun da ake abun da mata suke wa maza. Kai ni ji inda za ku kai ni a faɗin Najeriya. Ni na ishe ku. Haka kace? Allah zan ɗauke ku. Ki duba ki gani. Mu je. Wai kun Ka bi mu ko? Wai kun yadda? Zaka bi mu. Yadda. Mu je to. Ke. Zo ki tare min can. Ke ma tare min nan. Ku danne min shi in mai kaciya yanzu ne. Lalana. Waya. Waya.